tun yanzu ido ya fara raina fata a cikin ƙungiyar Barcelona. Koeman ya koka kan rashin Messi. Ronald Koeman ya yarda cewa kowa yana jin rashi Lionel Messi a Barcelona bayan da ƙungiyar sa ta tashi kunnen doki 1-1 da Atletico Bilbao. Hausa Football News TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da zafafan bayanan da suka shafi ƙwallon ƙafa. Wasan da ya faru a filin wasa na San Mamés ya zama karo na farko da kulob ɗin ya zubar da yaki a La Liga a wannan kakar, kuma bayan sun yi gwagwarmaya don samun nasara ta biyu a jere, hakan ya gaza. Ko bayan wasan, duk da tawagarsa ta hau saman teburin na ɗan lokaci, Koeman bai ji tsoron bayyana rashin jin daɗinsa ba, kuma ya buɗe maganar rashin alfanun tashin Messi daga ƙungiyar ta Barcelona. Ba na son yin magana koyaushe game da abu ɗaya, in ji Koeman, amma muna magana ne game da mafi kyawun ɗan wasan duniya. Abokan adawarmu sun fi jin tsoronmu lokacin da Lionel Messi kenan, in ji shi. A gare mu kuma, idan kun ba wa Lionel Messi ƙwallo, yawanci ba zai rasa taɓawa ba. Muna iya faɗawa cikin ƙuncin rashin Messi kwanan nan da ma kuma nan gaba. Mun san hakan kuma ba za mu iya canzawa ba. Yayin da Memphis Depay ya ba bulugar rana damar yin kunnen doki a fafatawa mai ƙayatarwa, yayin da ƙungiyoyin biyu kuma suka yi asarar zubar da maki biyu. Bilbao sun cancanci samun maki 3, kuma ɓacin ran Barcelona ya ƙara haɗewa lokacin da aka baiwa mai tsaron baya Eric Garcia jan kati. Koeman ya yaba da nuna kishin da ƙungiyar ta yi, kuma ya yarda cewa sakamakon ƙarshe ya kasance sakamako mai kyau a nan gaba. Babban wasa ne ga abubuwa da yawa a ƙwallon ƙafa. Ina tsammanin mun samu abubuwa sun yi mana yawa, kuma sun yi wuya a farkon wasan, in ji shi Koeman ɗin. Sun matsa mana da yawa kuma da kyau. Muna buƙatar sanin lokacin da za mu iya sarrafa wasa. Daga mai tsaron gida ma ba mu kasance cikin kwanciyar hankali ba a cikin minti 15 na farko. Ina ganin kunnen doki sakamako ne mai kyau. Muna da damar samun nasara a nan gaba. Amma dai rashin Messi da raɗaɗin Messi yana cike da damunmu. Real Madrid da Atletico Madrid, biyu daga cikin abokan hamayyar Barcelona a wannan kakar, za su sami damar ci gaba da samun nasarori, in ji shi Koeman ɗin. Ci gaba da kasancewa tare da mu. Hausa Football News TV. Hausa Football News TV.